Hi guys, ku zo mu je shopping. To da farko na kama hanya na ban tsaya ko ina ba sai a wajen masu kayan miya. Kalli fresh kayan miyan nan. Na sai abin da nake so, na zo gurin Beaches da wurin awon su shi ma na sai duk abin da nake so. Kafin nan na zo na shiga cikin supermarket. Na zo na fara tafiya tinkis ina neman abin da nake so. Wai ni kaɗai ce na fi son shuga wanda aka auna akan na cikin sachet ɗin nan. Kawai ni na fi gane mai ɗauka na cikin ledan nan. Na je gurin Bama, na wuce wurin tomato paste, na zo nan na ɗauka hens tomato, na ɗauka sweet corn, na wuce wajen shinkafa na ɗauka wanda nake so. Kafin nan na zo na dudduba su taliya shi ma na ɗauka wanda nake so. Kafin nan na zo na ɗauka semolina. Ni na fi son semolina amma wai guda biyu kawai ya rage. Sai da na ƙara da semobita. Da wannan kuskus ɗin na 1990 da amma ni dai na fi son shi. Sai na zo na duba su magi, na ga wannan Gino pepper chicken in na ce bari in yi trying din shi for the first time. Na ɗauka OG Maggi star. Kafin nan na zo na ɗauka spices ɗin nan. Na zo wajen su macaroni ma na zaɓi wanda zan ɗauka. Kafin nan na ɗauka flour, na ƙara wannan essential spaghetti ɗin. Na ɗauki wannan vermicelli ɗin kafin na zo na wuce wajen condensed milk na ɗauka. Na zo na ɗauka butter. At this point na fara gajiya da ɗaukan bidiyon nan, dama abin yana ta wani bani kunya. Wallahi ina ganin ƙoƙarin masu fita open space suna ɗaukar video is not easy. Wai? To na zo dai na ci gaba da ɗaukan duk abin da zan ɗauka. Shikenan na zo ni wajen su detergent na ɗauka wanda zan ɗauka. Na ɗauka wannan soap ɗin kafin na zo na ɗauka wannan cake ɗin. Sai na wuce wurin spices ɗinsu amma dai most of the spices ɗinsu da na gani to ina da su. Sai kawai na duba wanda ban da su, wannan ne kawai na gaban da shi kuma ban ma san menene ba. Wanda ya sani ya gaya min wani spices ne a comment section. Sai na zo na ɗauka wannan gari mix ɗin. I love this gari mix. In ba ku yi trying ɗin shi ba ku yi trying ɗin shi because wallahi yana da daɗi. See me doing talla for them ba su ma biya ni ba. Anyways na zo na kawo kayana wurin counter. Gashi na an zo ana lissafawa. An gama na biya na zo na kama hanyar gida. Wallahi na gaji. I don't think zan ƙara wannan video because wallahi abin yana bani kunya. Bayan na dawo gida ga abin da na siya, stay tuned for the unboxing. Thank you and enjoy.